Eh, ni an haife ni a nan jihar Kaduna ne. Na taɓa yin aure Allah mai gida na rasuwa. Ina da yaro guda ɗaya, Anas. To, shi dai wannan bawan Allah, Allah ne ya haɗa ni da shi. Da alkhairin da ke tare da ni, Allah ya haɗa ni da shi. Alhamdulillah. Na haɗu da shi a ranar da na fara ganin shi fes kenan. Sun zo sun sai zogale sun ci. Sai na ta kallon shi, sai wani ya ce ko kin san shi, na ce gaskiya ban san shi ba, amma ya mun kama da wani mawaƙi ana ce mishi Rarara. Sai suka dinga dariya. Sai ya ce kin san shi, na ce ban taɓa ganin shi ba, kuma amma na daɗe ina neman in gan shi kawai dan ni Allah ya jarabce da ina son in gan shi. Sai ɗayan ya ce mu ai shi ne wannan, shi ne ake ce ma Rarara. Shi kenan suka ci zogala. Sai na zauna, suka ce in tashi in tafi, za su yi ɗan yi mitin ne don Allah. Sai ce a ni na so in zauna ta kallon shi ne. Sai ce in za su wuce za su mun magana. Za su wuce muka zo muka sallame da su suka tafi. Bayan kwana biyu kenan na fito da zogale, sai na ji waka na tashi a wurin da muke kasuwa. Fatima mai zogale sai suna ta ja na, Fatima ki zo ki ji waƙan ki, ana miki waka. Bayan kenan muna jin waka sai gashi ya turo za a yi min bidiyo, hoton zogale da hotona. Kuma a ranar ba ƙaramin alkhairi muka samu ba na kasuwan zogalen mu. Mutane da yawa suna zuwa wurin suna neman ga Fatima mai zogale, kuma an yi kasuwa sosai. To bayan nan ne sai muka zo muka samu matsala da uwar gidana. A yanzu ta yi fushi cewa wai me yasa da za a yi waƙan ban kira ta na gaya mata ba, ko kuma in ce mishi suna da wani shago na zogale a Gimbiya Street, a yi maganan shi, a yi waka da shi da ita, ba da ni za a yi ba, ni da ya aiki ne ina iya ko da yaushe mata in sallame ni in tafi. Shi ne laifin. Sai ta fushi. Safiya ta waye mun zo wurin aikin zogale, ta ce ta dinga fushi, ta ce Fatima yau zan sallame ki tafi abinki tunda kin fara hukunci da kanki, ba kya sanar da ni abubuwa. Sai na ba ta haƙuri, ta ce ita ba za ta yi ba. To insha Allahu, Allah ina sa ran haka in Allah ya yarda. Akwai Allah ina. Insha Allahu wannan in Allah da wallahi ban san dalili ba, kwarai wannan tabbas. Daga jin waka ta yi kwana ɗaya, washe gari ta kira ni, Fatima kuɗin haya ya tashi da 40,000 yanzu ya tashi 70,000 ne. In za ku iya biya, in ba za ku biya ba muna buƙatar ɗaki. Kuma yanzu haka tana saurare na, tana ji na ita. To, an zo wurin fa. To, sai na koma ga lissafin da zamu yi.